Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani abu da nake so dukkanin wani ɗan kasuwa ko kuma mai kasuwanci online ya kamata ya sani. Wani abu ne wanda Manzo sallam ya hane mu a kan shi, wanda kuma ba kowa bane hankalin shi yake kaiwa a wurin. Shi ne wurin kasuwanci. Manzo sallam ya umarce mu da mu dinga yin kasuwanci hannu da hannu. Ba ni gishiri in baka manda ne a Hausa ne ake cewa ne? A'a, ya zamana cewa nan take mutum ya maka payment nan take ka bashi kuɗi. Ya maka ya baka kuɗi nan take ka bashi kaya. Nan take ka bada kaya nan take a baka kuɗi. To shine aka ce yadin bi yadin ko wazinin bi wazinin, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. So amma yanzu da muke kasuwanci na online fa, idan mutum ya zo zai making payment amma mai delivery sai kwana biyu kwana uku ba a kawo mishi kaya ba, wani ma ya zamana akwai saɓani haka da sauransu a ciki. To ya za mu guje ma wannan jinkiri da aka ce, saboda wannan jinkirin shi kanshi riba ne yake shiga. To yadda za mu yi mu guje mishi shine a sanar da customer. Duk wanda ya zo zai sayi kaya a wurinka to ka sanar da shi cewa so kayan nan zai zo nan da kwana kaza, ko kayan nan zai zo nan da awa kaza, ko kuma kayan nan ba matsala zai zo kaza da kaza da kaza. Kai bayani dai a fili. Idan ya amince a yi kasuwanci a haka, idan bai amince ba to sai ka bayar mishi da kuɗin shi. Sannan kuma mai wayo ma zai iya cewa to shi sai delivery za a bashi kuɗin shi. So amma kuma wani lokaci idan ka ce sai ka delivery za a baka kuɗin ka to mutane za su cuce ka, saboda wani zai iya order sai ka kawo kaya kuma ka neme shi ka rasa, ko ka kira number shi ka rasa. Mutane ma za su iya mai da kai abin wasa, ka kawo kaya ma kuma still su yi watsi da wannan. But amma dai na tabbata wannan zai sa mutane su kiyaye, saboda umarni na Manzo sallallahu ba abin wasa bane. Kuma kamar yadda aka faɗa riba ba abu ne mai sauƙi ba, kuma sannan jinkiri yana kawo riba ya shiga. Wassalamu alaikum, mu sha ruwa lafiya.